babu kokonto yin azkar din nan da yatsa yafi falala akan yi da charbi amma da ina da fahimtar rike charbi bid'a ne amma yanzu ba ni da fahimtar haka Allahu akbar eh zan yi wa kaina tubka da warwara ko eh a addini ba ma ba mu da fargaba duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan da mun yi zafi akan rike charbi bid'a ne amma gaskiya yanzu ba nayi saboda naga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba bid'a bane amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa yafi falala na'am wannan ko ba da kokonto wanda ya koyi da yatsa yafi falala wanda zai ce maka to ai zai bata ka bashi naira 1000 taki zai irga bai bata ba kai ba mu yi kan mu adalciya a irga kudi baya bata amma daga kaci an kira Allah sai ce wai anan zai bata duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata nan ka bashi kudi baya bata dauki kudi tsofi yan 50-50 da yan 100-100 da yan 500 da yan 1000 wallahi zai irge maka su kace in ya irga daidai nasa ne abba kaga iya buga lissafi sai kaga ya tsaya shi kada ya ce maka yan 50-50 din nan fa guda 1-1 na irga an samu guda 10-15 kaga ya zama kenan 100 nawa 700 da nawa da 50 shi kada zai baka wannan yan 100-100 na samu guda 21 ya zama nawa 2100 in ka tara da wancan ya zama 3300 haka zai maka amma in ka ce wai ambaci Allah wai anan ba za a irga ba eh da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala kuma ya dace ne abin da yafi falala amma da muke zafi mun ga charbi ma kwaciya muke mu tsinka shi gaskiyar magana na taba zuwa Saudi Arabia wanda suke tare da ni sanin shekara ta 2005 ne haka ne ta zaga duk wanda na gani da taba zan kama in kwace in kariya haka nake ka saboda ka zo gindin harami kana shan taba laraba nan sun sani sai zo in karbi taba sai in kariya ce ittaqilla so daga na fito da yamma lokacin inda na saba zama to za ka ga ana guduwa da taba in naga charbinka in maka nasiha amma ala ayi halin ba lokaci mai magana mai tsawo sai dai in akwai bukata gaba zan yi akwai maganganu na malamai irin su Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan da maka bannasu dake bayyana cewa in akwai bukatan darura rikewan ba bid'a bane ala ayi halin amma yi da yatsa yafi me yafi lada kuma yafi falala so ya dace mu karkata ga abin da yafi lada kuma yafi me yafi falala din ala ayi halin an zo irgawa mu yadda muke haka muke yi subhanallahi alhamdulillah kuma haka ake amma kaida ya ake yi haka aka fi so kai subhanallahi alhamdulillah akbar subhanallahi alhamdulillah akbar lankwasa yatsar ake ciki haka ake ba haka tabawa ba haka ane in zan yi nan ce maka subhanallahi alhamdulillah akbar subhanallahi alhamdulillah akbar subhanallahi alhamdulillah akbar subhanallahi alhamdulillah allahu akbar subhanallahi alhamdulillah akbar subhanallahi alhamdulillah akbar subhanallahi alhamdulillah allahu akbar subhanallahi alhamdulillah allahu akbar subhanallahi alhamdulillah allahu akbar in ka duba hadisin imamu abu dawud rahmatullahi alaihi hadisi na 2555 ya ka yadda ake irga malamai suka ce ana so ka shigo da yatsa ciki ne ba sai ka taba ba eh mu a kaidar bin sunna duk yadda ya tabbata fiyayyen halitta yi mukan dage mu yi yadda yayin sai dai abin da yasa bin Allah yasa ba mu samu daman yi ba ko to wannan shi yafi tabbata wallahu ta'ala a'lam na'am بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس to ba damuwa ina ga wannan gidan kowa akwai eh ko mu ce laraba su ce almu'awwidhat mu kuma hausa mu ce kula'uzai kula'uzai wannan kowa tashi ya iya so inda ka tashi gaban dattijuwa to ba wanda zai giro ba akwai amar fatiha da kula'uzai guda uku ba yawanci a gaban iyaye ake koya babar kake koya maka gabanin mu shiga duk da lokaci ya ja amma dai
ba laifi in ce subhanallah walhamdulillah Allahu akbar iya da kissa ba laifi na kira kissa duk da karancin lokaci cewa hadithin cewa yayi inna fuqara almuhajirin ataw rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu hurairah yake cewa fakirai talakawa daga cikin almuhajirun mutanen garin makka suka zo wajen manzon Allah suka ce zahaba ahli dhuhur bil ujur ma'abota dukiya miliyoniyoyi da biliyoniyoyi sun tafi da kudi yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim suna sallah yadda muke yi suna azumi yadda muke sannan suna sadaka da dukiyar su ragowata mu ba mu da kudin da zamu bayar sai manzo Allah yace to bari in karantar da ku wani abu da in kun rike shi dukkan wani wanda ya tsire muku kuke ga yana aikin alherin da ba ku da halin yi da ikon Allah za ku riske shi sannan wanda yake bayan ku bayyin abin da kuke yi to da ikon Allah kuma za ku kara masa fintin kau sannan babu mutumin da yake samu ladan ku sai wanda irin aiki irin naku sai manzo Allah ya ba su wannan tasbihi da muka kira sifofi daidai guda shidan nan sai karanta da sai ce ku rika yi da suka je suna yi kuma daga baya sai masu kudin su ma suka fara yi sai ka zo kana talaka baka da dinar ko dai babu ko kwandala aljun kana subhanallah walhamdulillah Allahu akbar subhanallah sai kaga wani dangwata ko buwa a gefe shi ma yana subhanallah walhamdulillah Allahu akbar suka ci koma jama'a suka ce manzo Allah mun je muna yi koma su kudin su ma sun zo suna yi sai ya ce ai wannan zalika fadlullahi yuti bai yasha wannan kuma falalar Allah ne da yake barwa ga wanda yake so ba yadda buka iya ba za mu hana su ba in sun ga abba ku kuma sun koya to sai ku yi hakuri shine ke da shi yasa malaka ce wai babu alherin da yake Allah ya tara maka duniya da lahira ita duniya halaka ce in babu lahira amma duk mutumin da yake ya san lahira kuma yana kaffa kaffa da lahira kuma ya samu duniya to wannan ai abun yabo ne a ce duniya da lahira sun kada to ba abun da ya kai shi dadi mafhum tayyib shi yasa duk inda muke sanin duniya mudaje mu san lahira kuma shi yasa talauci yafi kusa da aljanna fiye da wadata ba mamaki talaka ya bauta Allah amma kaga mutum mai kudi duniya ta rinsa gindi a wurin bautan Allah yafi ba da mamaki saboda me saboda shaydan yafi sa masu wadata su nisanci Allah talaka ya kwana a daki ya fito sallar asuba daman sauro ya ishe shi a daren nan sauro wajen cizo 70 ya masa Allah yake ya kira sallah shi mai kudin nan bai masa akwai sauro ba yana cikin dakin sa komai automatic ne a cikin nutsuwa ana zafi ya kunna AC amma ya tashi ya fito sallan yafi bada mamaki mafhum tayyib yasa duk inda Allah ta'ala ya baka duniya ko arziki ne na kudi ko kuma kujeran mulki ne ko wani matsayi ne na madaukaki kar kai baya da Allah kai kokarin ƙara biyayya zuwa ga Allah dan ya baka wannan dan ya jarabe ka ne mafhum tayyib